aboki wannan rashin tsaro yayi mana yawa a jahar nan tamu ta Katsina ai shi yasa zamu zabin matashi Imrana Jino tabbas Imrana Jino shine zabin mu a jam'iyyar mu ta PRP saboda shine matashi wanda ya san abin da ya kamata akan matsalar da take addaban mu a nan jahar mu ta Katsina kuma insha Allah idan mun zabi Imrana Jino shi zai kawo mana karshen wannan matsala tabbas saboda shi matashi ne zai iya shige da fice tabbas aboki mu dai a jahar Katsina matashi zamu ba ƙuri'ar mu a 2023 Imrana Jino domin kawar mana duk wata matsala da take addabar jahar mu ta Katsina